سيروري جنتا متاكاري كينا ساني ليمون ادم يا سوري دي يا اكرم في صحه كي حقوري با idan dariyar nan ta bata miki rai Zaimi القرآن يقولون أن الله يقولون أن الله يقولون Don't worry.
da ki ba sa wajen mal ba sai kin kwashe ba tun da zaki taki tashi kwashe ka basu da an sa miki rani wato magana gaskiya Buhari ina jin in banda ina jin kunyan Mozambique gaskiya in zai tafi birni zan ce zan bi shi mu tafi tare dan ni ma zaman kauyen nan ya ishe ni domin kai kenan a ce baka da lokacin samun kudi da kaka sai kaka gaskiya ina gani na jip abin da ya dace ka bar magana a hannu na ni zan same shi na gaba in ya so sai ka bi shi ku tafi gaskiya kin ji rake gagara ta yi sai ina ji ina gani sai hakura a kai dan bulan ne da ake ba ka kana yi a fari shi na ni ran nan fa kana gani da ne fasa hannu ne ko kin ne da kai a hakuri har ko kin zan man magana insha Allah ke zo nan wato Habiba maganar da nake gaya miki ashe ba ta shiga kunnen ki ko wannan wani irin dauri ne eh imin shiru ko in make ki zaki gyara ko kuwa bana son shiru ya zaki gyara ko ba ki gyara ba sai na make ki wallahi ke ni duk daya dan Allah ka bari ya ni da kai yau ma ni na dena miki magana akan ka na dena miki magana da kai ku ki gara wallahi sai ki tuna ma ki Allah fice ki ba mu zauna Habiba bai dace ba a ci a matsayin ki na ɗan musulma kina fito da gashin ki in hakan babban illa ce ki dera ki rinka gyara kin ji kai kuma ba haka ake ba abin da ya kamata nasiha za ka rinka mana su mata ba za su gane wannan abun ba ba karamar illa ba domin ta wannan hanyar mutanen boye suke samun damar da za su ga cikin kawunan su har sai ba su illa ma ka yi hakuri ka ci gaba da yi mata nasiha domin duk wanda yake aikin Allah sai ya yi hakuri ka yi hakuri wuce ki ba mu waje dan Allah dan Allah dan Allah ka duba ka mata sai ha ba za ka taba hada tunanin ka da mace kar ka manta fa su abin da ba su sani ba ba su san illa ba ne ko da waɗannan gashi wata akan ki zai gwada karfin nasa kenan wannan wannan daure nasiya bata isa ba har sai ya sa hannu ya rike ki sai ka ce wata jaka to wallahi sai na dau mataki akan dukan da yake kuma me ya faru me yarinyar tema ka da keta Habiba ni zaki wa shari
ina so in gaya maka kuma mahaifinka sau da kafa sannan kuma ba za ka iya zama na ka kuma ji tsoron Allah a duk inda kake domin ina tunanin rayuwana ta zo ƙarshe haba umma ba na so in ji kina faɗin irin wannan maganganu tana so kai kake zuwa danka yaje a duk fadin kauyen nan idan na kuma ga nan danka a kofar gidana yunkuri tare da neman fita a cikin dokar jejin ya zame musu da haɗin kulli mai wuyar kwancewa zazzafin furuci mahaifin yarinyar yayi danganin da halin da yarin ya jefa yar ta sa dai abin da ne maka ka ji hakan ya yanke alakar auren su lokaci guda da mummunar magana mahaifi ɗaya ne ya shafawa idanunsa jarkanwa ta jarumta ya zamanto zamantakewarsa a jejin tare da matarsa tamkar gida ne a wajen su babu farka ba kada mutuwa ta cike ni a cikin jejin nan wannan irin mummunan fata ne aka kamfanin Global Action Entertainment shine yazo muku da sabon shirin mai suna gwangwan daga bangare ɗaya kuma su Mozambil ne suka ƙetaro cikin dokar jejin domin nemo mu fita akan hanyar su ta zuwa gurin mai maganin bana tsoron mutuwa ta riske ni a cikin wannan halin da nake ciki to ko tun da haka ne na dauki alƙawarin zan taimaka maka tare da daukar tare da Gwandutse Shanshani nawa me zan iya yi babu kai ne saboda Allah babu fa an doka lashe ta muka lashe ta Shanshani ina tabbatar ma ya gan mu a wajen nan ya gan mu eh mana ya za aiki ga abu a jiya kawai ki zo ki dauka saboda raini kuma don ubanta na sake ta sake uku mun zo muna son a ba mu kudin aikin ma har wannan dan gidan uban waye a garin nan dan gidan dalmayya ne wannan din ni makocin sarkin fawa ne da yake nake zargin sa da ya sata mu akuya na dauka a ka dauka ko dai ka sata to sai ana saka yawa ba kina da ƴaƴa ne yanzu anan bayan an riga an kai su gabas me naki fitowa ne dan in gaya maka gaskiya mallam wallahi ka ji tsoron Allah haka ake rayuwa kai jina kake kawai da an haifi ƴaƴa sun dan tasa sun yi shekaru ka ebe suka kaiwa duniya tsoro na Allah tsoro na halin maza waje faran faran amma yankin shiga ciki haba mallam kaba hanyar ce Abla mai nan bakyale sukai ba? Wallahi baba. Uban ka ne ni? Na haife ka ne ni? Ni abin da nake so baba. Dan Allah dan Annabi karimin addu'a.
domin in Allah ya yarda ubangiji ne zan san musullar karyewa alƙadirin wannan salimin wannan din kuma na kwato wa ƴan garin nan ƴancin su mazan su yau sun tasa mazan kware suna kan dutse haya ai ai kogan dutse mazan mota sun haura kogan dutse maza suna kan ece mu ne mazajen daji sa gudki gud yan maza sun fadi kogan dutse mu kauda lampo gefe Kogan dutse, kogan dutse,